Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai suna kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau zamu yi muku bayani akan wata hanya mai sauki wacce za ta taimaka muku wajen samun views da kuma subscribe cikin sauki. A cikin wannan channel insha Allah zamu yi muku bayani dalla-dalla, saboda haka abin da muke bukata da kai shine ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka fahimci abin yadda ya kamata. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Mutane da yawa sukan yi amfani da abin da ake kira cheat wajen neman subscribe ko wajen neman views, wanda wannan a halin yanzu is a waste of time, ma'ana ɓata lokaci ne. In dai zaka ce zaka nemi subscribe, kai subscribe ɗinka da views ɗinka kawai a cheat kake so ka same shi, to zaka ta ɓata lokacinka ne, domin mutanen da suke harkar cheat ba su da yawan da za su iya kallon bidiyon ka har ka kai matakin da kake bukata. Haka zalika ba su da yawan da za su yi maka subscribe, wanda sanin kanku ne cewar yanzu idan ka fiye cheat ko kuma kake yawan cheat a channel ɗinka, kamfanin YouTube kawai za su fake ka ne su kwashe duka wani subscribe da ka samu a channel ɗinka. Saboda haka yanzu cheat ba shi da wani amfani. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi a samu subscribe cikin sauki. Mutane da yawa idan an faɗa musu irin waɗannan hanyoyin ba sa ɗaukar su da muhimmanci, gani suke kawai za su sha wahala sosai, wanda kuma tabbas na san akwai hanyoyin da dole sai ka sha wahala, amma kuma akwai dabarun da ake bi duk wahalar abu, akwai dabarun da ake bi a sauƙaƙa shi sauki. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku samu subscribe, ku samu watch hours cikin sauki kuma ba tare da kun yi cheat ba. Wanda yadda za ka gabatar da wannan abu shine abin da ake kira upload more, ma'ana kallo da abubuwa da yawa, ya zama da cewa kana ɗora abubuwa da yawa a channel ɗinka. Wani zai ce ta yaya zan ke samun abubuwan da zan dinga dorawa da yawa, aiki yana min yawa, ko kuma in ce aikin zaka ga cewar kai tutaya zaka samu lokacin da zaka ke kirkirar ayyuka da yawa kana dorawa. To kai sani cewar akwai hanyoyi da yawa waɗanda ba sai ka kirkira aiki ba, zaka samu ayyuka ne waɗanda wasu ne suka kirkira kuma ka zo ka dora, ka samu views, ka samu subscribe kuma ba tare da abin da ake kira copyright ba. Wanda in kana amfani da irin waɗannan hanyoyi za su mutuƙar taimaka maka cikin sauki ka samu subscribe. Wanda in dai kana dorawa da yawa, duk lokacin da ka ɗora ayyuka da yawa, a ce akalla a rana ka ɗora ayyuka guda 10, musamman a ce channel ɗaya kake managing, to ya zama da cewa kana ɗora ayyuka guda 10 ko sama da haka ko 20 ko sama da haka, duk dai yadda ka ga ka samu damar ɗorawa. Kuma a cikin wannan bidiyo zan nuna muku hanyoyin da ake bi a sami irin waɗannan ayyuka cikin sauki. Saboda haka yanzu za mu fara da na farko. Hanya ta farko ita ce abin da ake kira music content, ma'ana abin da ya shafi irin content na irin soundtrack ko sound effect ko dai menene. Mun yi bidiyo kwanaki a baya, amma na san wasu da yawa ba su fahimci abin da muke nufi sosai ba, saboda mutane da yawa ba mu ga sun yi magana akan abin ba. To amma yanzu muna so ku fahimta kuma ku ɗauki wani abu da muhimmanci, sannan ku je ku gwada. Abin da muke nufi da music content shine zaka buɗe channel ka zo ka fara ɗauko abubuwan da suka shafi irin soundtrack, sound effect, background music da dai sauransu, wanda idan akwai irin waɗannan background music, soundtrack, sound effect waɗanda su ba su da copyright, ba sa buƙatar wani in ka ɗauko su wai sai ka je ka nemi permission na mai channel ɗin, ko na kawai sun ɗora shi ne as non copyright. Saboda haka zaka je ka samo irin waɗannan a rana, ka dinga samo akalla guda 10 ko guda 20, wanda kaga ba kai creating ɗinsu ba, kawai kai samowa kai. Idan ka samu sai ka zo kayan master ɗinka, ka zo ka juya shi, ka yi editing ɗinsa ya zama na cewa ka ɗan saka hotuna haka ko wani abu dai wanda zai yi replacing ya zama video. To idan kai haka ka tara su da yawa kawai a ranar duka, sai ka zo ka loda su. Washe gari ma haka kullun ka dinga daurewa kana ware ko da minti 30 ne kana zuwa kana ebowa. Amma shawarar da zan baka shine idan da dama ka nemi waya wacce take original, waɗanda su ne za su taimaka maka wajen saurin aikin, saboda idan wayoyi ne waɗanda ba original bane suna da irin bata lokaci wajen yin exporting. In dai abu ya ka haura minti 5 ko minti 10, to zaka ga suna dadewa kafin su exporting ɗinsu. Amma idan sa original ne irin su Samsung, su LG, waɗanda suke yan madaidaita dai haka, wanda kuma kuɗinsu ba zai wuce, zaka iya samun ta 10,000 ko ta 15,000, wata ma 8,000, wata ƙasa da haka zaka iya samu, wanda kawai zaka iya sayan su ma dan kake exporting din, saboda su cikin dan kankanin lokaci za su yi maka exporting. Kaga it means zaka tara ayyuka da yawa a cikin dan kankanin lokaci, kuma ka zo ka zuba su a channel ɗinka. To kaga wannan hanya ce da za ta mutuƙar taimaka maka ka dinga ɗora ayyuka kullun kuma da yawa a cikin channel ɗinka, wanda zaka iya zuwa wajen setting ɗinta ya zama na cewa ka sa kawai ma ba ma ka cire, misali idan a Najeriya ne ka cire Najeriya ka sa irin United States, wanda ayyukan ka zai dinga shiga irin bangaren irin yan America
America ko 'yan yankin America dai gaba daya, wanda duk wanda yake buƙatar irin waɗannan sound din a can zai same shi. Haka zalika duk wanda ya sacin za a iya kai masa channel ɗinka kuma ya ga abin da kake dorawa din ya amfani da shi kuma ya kalla. To kaga hakan zai taimaka maka wajen dole a cikin waɗannan wanda ka dora din dole sai an samu, in wasu ba su samu views wasu za su samu, kuma a kwana a tashi in dai channel din taka kana samun subscribe cikin dan kankanin lokaci zaka hada duk wani abu da kake bukata, wanda a cikin dan kankanin lokaci mutanen da suke bibiyar ka za su fahimci channel din nan me ake kawowa kuma za su dinga kawowa. Saboda haka wannan shine abu na farko. Sai abu na biyu da za mu yi bayani akan sa, wanda ba komai bane face abin da ake kira Creative Commons videos. Abin da nake nufi da Creative Commons videos shine zaka iya kirkirar channel wacce channel ce gashi kawai ka kirkire ta, amma kana so ka dinga zuba random abubuwa ne. Saboda haka duk abin da tunanin ka ya kawo maka yaya ake abu kaza, zaka je kai searching din wannan abin, sai ka je ka mai da shi Creative Commons, ma'ana ka mai da shi bangaren Creative Commons section, wanda anan ne duk bidiyon da ka gani kawai bidiyo ne wanda babu copyright ko na menene kuma ko na wane ne. Amma abin da muke so ka gane shine lokacin da ka je ka daukar irin waɗannan bidiyon, in ka bude ka kalli intro din farkon bidiyon ko logon da yake cikin bidiyon ka kalle shi, in ka kalle shi sai ka duba sunan channel din da logon ta, idan kaga sun zo daya to it means aikin mai wannan channel din ne. Saboda haka zaka iya dauka baka da matsala. Amma idan ya zama da cewa baka duba wannan ba ko kuma baka ga wannan ba intro din channel din kuma ba logon ta, to kaga ba garantin aikin wannan channel din ne. Saboda haka zaka iya dauka ta yau shi ma zuwa ya dauko kuma ya sa shi a Creative Commons, ka je ka dauka ka dora a channel ɗinka, kaga zai iya baka matsala, musamman a ce lokacin an fara biyan ka. Saboda haka zaka dinga sacin na random abu, idan da dama ma ya zama cewa a na Hausa kake yi, kamar abin da ya shafi irin labarai ko irin abubuwan da ya shafi interview comedy ko comedies din ma normal, in kai sacin na Hausa duk abin da ka dauko as Creative Commons to wannan abun ba zai taba baka matsala ba, baka da matsala da shi, kawai kana dora a channel ɗinka normal ne. Saboda haka zaka je ka yi searching na random abubuwa, duk abin da kwakwalwarka ta kawo maka yaya ake abu kaza ko kuma comedy kaza ko waka kaza ko waƙoƙin wane ko waƙoƙin mawaki wane misali, kawai ka je ka kai searching sai ka shiga Creative Commons. Duk abin da ka gani a Creative Commons to abu ne wanda babu strike, babu copyright akai. Idan ka ebo kawai ka zo ka zuba a channel ɗinka, kullun ya zama cewa kana samu irin wannan kana zuba a channel ɗinka, to dole a cikin waɗannan bidiyoyin za a samu waɗanda za su shiga gurin da ake buƙatar su, kuma ka samu a dinga kalla, wanda hakan zai taimaka maka wajen samun watch hours da views cikin sauki. Wanda kawai dai abin da ake buƙata shine ya zama cewa kullun kana ɗora ayyuka masu yawa sosai a channel ɗinka. In dai kana ɗora ayyuka masu yawa sosai a channel ɗinka, to hakan zai matuƙar taimaka maka wajen kawai ka dinga samun subscribe da watch hours ba kakkautawa a channel ɗinka kullum kuma kowace rana. Sai abu na gaba wanda shine abin da ake kira free stock videos ko kuma free background videos. Me ake nufi da wannan? Background videos ko free stock videos bidiyoyi ne waɗanda ake amfani da su, misali kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Za ku ga idan mun shigo cikin bidiyon ko farkon bidiyon yayin da muke bayani za mu dinga sako wasu bidiyoyi suna shigowa, waɗannan bidiyon suna shigowa gashi nan kuna kallon abubuwa suna dan faruwa, mutane wasu suna dannan waya, wasu kwamfuta, wani waye, to kaga wannan shine abin da ake kira free stock videos, waɗanda bidiyoyi ne waɗanda zaka iya ɗauka ka ɗora a channel ɗinka. Amma abin da ake bukata shine ya zamana cewa idan akwai intro a farkon bidiyon ka cire shi ka saka naka, inda sound ka cire shi ka saka naka, wanda duk wanda yake neman irin waɗannan bidiyoyin kawai yana zuwa channel ɗinka, ko kuma in yi sacin za a iya kawo masa channel ɗinka. Amma dai abin da ake bukata shine ba wai ka ɗauko su ɗin ka ɗora shine ake bukata ba, a'a ya zamana cewa kullun kana kokari kana samuwa da yawa, akalla guda 5 guda 10 kullun ka dinga ɗorawa, musamman a ce ma guda 5 haka. Idan kana ganin 10 ya maka yawa, a ce kullun kana dora akalla guda 5, to hakan zai mutuka taimaka maka wajen cikin dan kankanin lokaci ka gina channel ɗinka, wanda in ka kai matakin da kake bukata kuma sai ka tsaida maudu'i guda daya, wanda shi ma wannan maudu'in kawai zaka tsaya ka bude wuta wajen dora ayyuka a kansa. Saboda akwai mutane da yawa suna so su yi harkar YouTube amma ba su da kayan aikin da za su yi aiki su dora a channel ɗinsu, haka zalika kuma ba su da lokaci, ko kuma in ma suna da lokaci a wannan lokacin ba su da damar da, ko da a ce suna da lokacin, akwai abubuwa da yawa da ba za su ba su yi wannan harkar ba, kamar irin matsalar kayan aikin ko kuma matsalar rashin misali dole sai sun fita za su nemi abin da za su ci ko wani abu makamancin haka, kaga it means ba lokaci kenan. To kaga in dai kana da waya zaka iya amfani da wannan damar wajen kirkirar channel, ka dinga dora abubuwa da yawa kullun ya zama na abubuwa 5 ko 10, wanda insha Allah in dai zaka ke dora wannan kullun kuma da yawa, to cikin dan kankanin lokaci dole a cikin waɗannan bidiyon za a dinga wasu suna samun views, wasu suna samun
wasu silar su kuma kana samun subscribe a channel ɗinka, wanda indai kana dora hakan gashi dai ba kai kake creating ba, kawai aikin ka shine ka dauko ka dan yi editing ka dora, wanda insha Allah cikin dan kankanin lokaci zaka kai matakin da kake bukata. Saboda haka wannan su ne hanyar da zaka yi amfani da su. Sai background videos ba mu yi muku bayani akan background videos ba. Background videos su ne video waɗanda suke na background wanda zaka iya hadawa ma da kanka, ba wai dole sai ka je ka dauko na mutane ba, wanda kawai abin da ake bukata shine zaka shiga cikin Chrome sai kai searching na irin office background ko irin cities background. Zaka ga background ne na gurare waɗanda suke masu kyau, waɗanda kawai da niyya aka ɗau hoton aka sa su dan a dinga ziyartar shafin ana ɗauko irin waɗannan hotunan. To idan ka je ka samo irin waɗannan hotunan kai kuma sai ka zo kawai ka sa shi as video, kawai ka zo ka sa shi a matsayin video, wanda mutane da yawa an suka zo neman background videos kawai za su samu naka. Wanda abin da nake nufi shine idan ka zo ka cikin kind master sai ka saka shi wannan hoton, kawai ka saka wani sound haka, sannan kuma kai saving ka je ka dora a channel ɗinka, wanda zaka iya sawa ma bai fi irin minti 3 ko minti 2 ba, wanda shi mai aikin idan ya zo shi zai ninninka ya kai yanda yake so ya samu. Saboda akwai mutane da yawa da suke searching na background a YouTube amma kuma yawanci ba sa samun irin background ɗin da suke bukata, saboda duk yawanci a hoto yake zuwa, to kuma hoton yana zuwa ne a cikin Google ko kuma a cikin wasu website da suke cikin Google. Saboda haka sai mutum ya je ta Google zai sacin, to kuma idan ya zo ta YouTube bai samu ba wani hakura yake. Saboda haka kaga idan ya zama na cewa kai ka je ka kana samu irin waɗannan kana dorawa as background din da mutum da zai iya amfani da shi, zaka iya samu irin, akwai masu buƙatar background na jeji saboda suna so suke dan shooting haka na jeji, akwai masu buƙatar background irin na dusar kankara, haka zalika kuma zaka iya zuwa YouTube din ma idan kaga irin waɗannan background din duk abubuwa ne waɗanda ba su da copyright da irin su green screen abubuwa, ka dinga ebuwa akalla dai a rana ka dinga dora su da yawa. To kaga hakan zai mutuƙar taimaka maka wajen in dai kana dora za ka dinga samun views, kuma channel ɗinka za ta dinga nauyin da za ta dinga shiga duk wani bangare ko kuma ce duk wani lungu da sako na cikin YouTube da ake buƙatar irin ayyukanka. Saboda haka wannan ita ce dai hanya mai sauki da zaka bi wajen gina channel ɗinka ko wajen kai channel ɗinka matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka cikin sauki. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun jame a video na gaba.